taho da buguna na ya sahiba kula da ni ce da ni na. Ya Ahmad, don Allah ka daina sa damuwa a cikin ranka. To shi kenan, na fuskanci komai. Kawai dai ba zan so na nan a cikin damuwa ba. Saboda dole ne zan so abin da kake so. Kuma in har son da nake maka gaskiya ne, to ba laifina ba ne. Laifin zuciya na ne da ta fara son ka ba tare da ta shawarci ni ba. Za ka so ni ko ba za ka so ni? Raɗaɗin da babu damar sosawa zai ta kai da kawo ciwon. Me yasa zuciya take ta yaƙi a kanka? Ta yarda ka so duk wani abin da kake so. Me yasa zuciya kullum take yawan kiran yaya Ahmad, yaya Ahmad? Duk me hakan? Wai wani laifi ne maka? Laifi kuma? Amma me yasa kana miki usi daidai da fuskari? Ni matan da nake wa kaina kenan. Me yasa na kasance haka? Me yasa kike so ki aikata zalunci da san zuciya? Gaskiya san zuciyarki da yawa. Shin kin taɓa tambaya ta ko ya nake ci a cikin zuciyata? Gunki na taho da buguna na ya sahiba kula da ni. Ya karatu aka wuce makarantar ke nan. Wallahi gaskiya ne wallahi. ya ga magana yarinyar nan ba. Ai yarinyar nan na tambayi Samir abokina nake tambayar sa ake ciki game da yarinyar nan. To abin da ya ta faɗa mun kan yarinyar ne gaba ɗaya sai a hankali wani na ba ta da kyau waye ba ta iya tafiya ba sai na zauna ba yanke shawara ba amma yanzu daman tunanina na tashi zan je gidansu. Ya kamata sai ka yi nazari da maganar da ya gaya maka. Ba wai just kawai za ka yi amfani da abin da ya gaya maka ba. Ka gane? Sai ka zauna ka yi nazari ka yi tunani. Zan je gidansu ko zan je in sanar da ita halin da ake ciki. Ko zan fara mata da sa. Ai hakan ma ya yi shi kenan. Na gode. Gaskiya Ahmad yana da matsala. Nisan me ke faruwa? Sai ka faɗa. A halin yanzu fa, 'yan mata biyu ne suke son sa. Shi kuma amma ba ta su yake ba.
ya rike ɗaya kuma wadda yake so ɗin mahaifiyarsa ba ta ƙaunar ta kwata-kwata fa. Kin ga Hafsat, ga Sadiya, ga Minal. Ita Minal ɗin ma fa mahaifiyarsa ce take da buƙatar a ce ya karkata hankalinsa kanta, amma ya haƙi. Ai kwa zaɓin iyayensa shine zaɓi. Kamata ya bi zaɓin da iyayensa suka mishi in har yana so ya ga daidai a rayuwarsa. Kin san daidan wani karkataccen wani fa shi bai hangi haka ba. Yana nan za ta kai shi ta baro shi. Shikenan Allah shi kyauta amma dai ka ba shi shawara. Zan gwada haka da yi wani. Ta kyauta. So zan tafi mu ga wangi. Gaskiya wayata ta samu matsala ma. Yanzu na ga kin fito kin duba agogo faya zaki ce mun tana da matsala. To shikenan. Ina fahimta ina son maso wani. Na tabbatar zana kamai da ciwon zuciya. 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 Wayo ciwo. Kwana biyu ba mu haɗuwa. Ko lafiya? Yawwa. Wani yadi ne na hango. Ina ganin shi kai na tuna. Na san zai maka kyau sosai. Dukkanin halittar da ciwon ya harba to ta gama yawo. Ciwon Ya yi maka kyau? raɗaɗin da ba. Wani me yake faruwa ne? Ko dai ka daina sona ne? Ta kai da kawo. Ciwon zuciya. Don Allah ka ce wani abu. Idan na kamai da wangaci. Kai magana mana Ahmad. Kar ka ma haka don Allah. Ciwo na zuciya idan ya kama ni so ne ya jawo. Ciwon zuciya. Ina Malam lafiya ina tafiya ka tsere ni wannan ai rashin da'a ne. Rashin da'a kuma? Eh. Ni kamata ki ce rashin da'a ba. To ina jin ka ina sauri ne. Gaskiya abin da yake faruwa kamata ya ce ki san me yake damun ki. Kin san Ahmad yana da wacce yake so kuma ita ma tana mugun sansa. Tana son sa fiye da ita kike tunani. Na san ke baki sani ba. Kuma na riga na fuskanci irin san da kike masa sosai. Shi yasa na zo na same ki domin sanar da ke abin da ke baki san shi ba. To yanzu ya kake ganin za? Ko ya kashe ka? A kashe ta kuma? Shine ko zai fi mana mutunci. Idan na fuskance ku kuna son ki nan mu haɗa kai ai kisan kai. No, ba kisan kai bane, wata kai. Ki sani duka muna yaƙi akan abu guda ɗaya ne. So ne amma san kai yafi. Shi kenan kan ba wani abu ne. In dai akan Ahmad ne ba abin da ba zan iya yi ba domin in ga na mallake shi ni kaɗai. Shine kawai abin da yafi mana mafita. Gaskiya ne domin mu ci mu nasarar mu. Shine kawai abin da zamu dawo mu da zuciyar mu domin farin ciki. Ko ya ke da? Shi kenan kan ba wani abu ne. Ramu ji. Allah ya ƙara haka. To shi dan godiya nake. Ciwon zuciya, ciwon zuciya. To a duniya mama abin da ba na so shine rival. Da Allah ki iya bakin kokarin mu a kasantuwar tarayya ta da ke kada ki min rival. Wa, ai ba wannan magana. Ai iya sani na amma tun da na sani a kan faɗin duniya na bai ci mutum. Ba da wa kenan? Ba na? Wallahi ki dai kai ki da barkwanci wallahi. Gaba ɗaya hakin sa na ji wani iri.
gaskiya kin san me sam ni ba na son rival ne, shi yasa nake karanta miki, domin na fi son a ce duk wadda zan kasance da ita a ce ina tare da ita a koda yaushe da zuciya daya. Kada ki samu damuwa, duk wani abu da kike so bukatun ki zan biya miki su. Ni da wannan shine roƙona a gare ki. Insha Allah baka da kes dai wannan an gama. To shikenan, ai ba wai batun baka da kes ba, aikatawa dole dai ina kyautata miki zato a koda yaushe. Okay, to ba damuwa, yanzu ina jin ma tunda da sauran time dina, bari in dauke ki mu je shoprite ba. Gaskiya na ji daɗi sosai. Ciwon zuciya, ciwon zuciya, ciwon zuciya, ciwon zuciya.